Nasarar gani ayi farin gani mai bakin jini baya kurjini. Daurin boya ne aka da sasari ana tafiya an gaza katari ana cutuwa ana fahari lalle rashin sani shi karfa idan gani. Nasarar gani ayi farin gani mai bakin jini baya kurjini. Daurin boya ne aka da sasari ana tafiya an gaza daga gidan mama. Bismillah mai mutumi na gana dan kake karo da gida ba na kasa bane. Allah ya yi canji. Allah ya mamutu bismillah ai ga wajen. Allah ya yi mana baiwa da ni'ima. Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Ya ga gani mutumi na? Ko a turai sai haka. A baka san turai ba fa. Mama dai kin ga abin da Wallahi nan ga abun alheri. Allah ya tabbatar mana da alheri wannan ba Allah. Yanda ya sa zuciyar mu ta yi kai, Allah ya faranta masa. saboda arzikin Allah Muhammad. Allah ya saka da alheri. Saboda arzikin manzon Allah ya saka da alheri. Kai ba abin da zamu ci da Allah sai da alhamdulillah. mun gode wa Allah. Allah ya biya ka. Amin. Allah ya saka da alheri. Wallahi yayi na sani da minti sai ban taɓa tunanin zan zo birni in yi rayuwa ba sai ga shi yau na zo gidan nan ya yi min kyau. Haka Allah yake lawarin sa gaskiya ne wannan. Masha Allah. Abun Allah ya sa da shi musu alkhairai ne ke zama duniya da lafiya. a ga dai yanzu Allah ya taimake mu mun baro kauye. An zo kuma ba iya wannan alƙawarin ya tsaya mana ya yi mana alƙawari akan zai samu mana aiki da ko sana'a ce dai haka dai wacce za mu fara yi kafin Allah ya sa a samu babban ya yi mana da alƙawari insha Allah. Mun gode Allah ya Bari mu shiga ciki mama. In ka kawar da su kai ma za ka gani. Hello? Ina jin ki Joyayya, ina jin ki. Ke ma in kina wata magana kina bani mamaki. Idan ban da ke da abinki, ai ina da hankali, na san abin da nake yi. Yaya za in ɗauko magana aure? Sana'a kwarai ko ba da to wannan tukin da nake yi sana'a ce? Ni fa wannan tukin da nake yi fa ni fa ban dauke ta a matsayin sana'a ba in gaya miki gaskiya. Yawwa na dauke ta dai a dai sana'a ta wani lokaci haka. Yawwa ni da nake so ni kuɗi to ina zuwa kin ga ina da kwalin digiri kake manta da wannan ina da kwalin digiri ki daina ce min wannan sana'a ni fa na san ba sana'a ba ce wannan ina samun rufin asirin na sani ina samu da yake da kwalin digiri yaya za a yi dinga driving ba komai ya sani ba ina zuwa na ga wasu sun dan tsaya kusa ina zuwa zan kuma kiran ki zaki fahimta Yaya kai yin sana'ar tuki kake ga wannan maganar ni fa na gaya maka ba su ɗaya ba su biyu ba wannan sana'ar ta tuki ban ɗauke ta a matsayin sana'a ba
shi ba sana'a ba ce. Mutumin da ya karatu ni da nake da kwalin digiri ka ganni ina tuki ka ce na samu sana'a, ina da neman sana'a. Amma dai ka san ya fi kai roƙo ko kai maula ko? Wai ba kai bane yanzu na ɗauko daga wani ƙauye? Tabbas mun ka je ka ɗauko daga ƙauye. Me yasa ka zo kana yi min wannan magana? Allah na tuba ku dama tunaninku ai kullun tunaninku na noma kiwo ba za ka taɓa gane me nake nufi ba, ni nake wahalar da kai ne. Allah da kasa da Allah. Ai noma da kake magana noma da fatauci ya zo tun asali tun lokacin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama. Na'am. na kake noma da kiwo. Gaskiya ka faɗa. Kwalin da kai za akwai masu master kuma kwalayen suna ƙarfi su sai kai da kake fama da wani digirin ka ko an yi magana kana wani digiri. Kuma mun yi karatun ai muka ajiye kuma muka tafi fatauci muke yin noman ko muke yin fatauci don mu rufa kan mu asiri. To ai irin wa'annan da haka yanzu me baka da shi. To ko da misali ban raina wai sana'ar noma da kiwo ba zan yi ba. Ko ban raina ba zan yi ba. Yawwa mutum ne ni mai ilimi mai karatu saboda haka ina yin driving ne na wani lokaci kuma da zarar Allah ya kawo min canji za ku gana dena. Woki na zo mu tafi. Kai kuma shawarar da zan baka shine ina mai baka umarni ka je ka samu kwalin digirin ka ji ka sha ka gani zai ma magani. Akwai wani mutum mai fuska biyu da an ka bai rikon amanar yara biyu komai sai musu da niyya biyu da mugun nufin sa akan su wa iya zini. Amma na guba mai hana nutsuwa mahaifinsu da kai na da rai zaka iya musu garkuwa yau don babu shi ka saka su a damuwa kai rubuta ciki dukiya ta su kai hawa sannan ka kuma neman da su kai ma za ka gani. Barka da zuwa yan labai mai digiri a takarda. Wannan aikin na da kullun kake rainawa. Da shi ni ma wata ran zan yi kuɗi na yi ofis na ɗauke ka aiki. Wa? Na kana raina wai aikin wannan tukin nawa. Au kai a lissafin ka kawai ka buɗe ofis na koma na je ne gadi. Au. Kuma ni ko kenan kawai zauna a gadi shikenan ba wani abu na ci gaba da nake bukata ko? Ka ɗauko hanya ne? A to na ɗauko hanya mana. Kai wata taɓa gani yayi kuɗi da gadi. Banda a ciki kake yanzu kana gani jarida nake takarda nake karantawa. Haka za ka ta karantawa. Ai gaskiya na gaya maka. Yawwa zan ɗauke ka ofis ɗina ka dinga ɗan kullum min da abubuwa saboda ni na ɗauko hanyar ci gaba. To misali banda abinka kai aini misali sai dai ka ajiye ni a sakataren kuɗi. Yadda zai duka dumbuna. Wallahi wallahi wallahi. Sai dariya ba kuɗi sai dariya. Ba zai ɗauko wani abu ya ɗan ba mutum ba sai dai a kwashe da dariya a sa yi dariya amma